Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel din, barkanku da wannan lokaci. Wani na suwa din time coin naku daga in kana so ka sayar ko kana so ka siya daga wata wallet din zuwa wata wallet din. Farko dai ka tabbatar ka yi connecting da Tonkeeper wallet naka. Bacin kayi sai ka bi wani process din kamar haka, sai ka zo ka taba nan gurin transfer da ke gani a nan, to sai ka je ka kwafo ID ɗinka ko kuma wanda yake so ka tura mai sai tura maka ID na shi. Bacin ya tura maka ID na shi sai ka zo ka saka shi a nan gurin kamar da kuke gani. Bacin ka saka shi sai ka zo nan gurin amount, sai ka saka amount ɗin da kake so ka tura mishi. Kamar ni na balance da kuke gani kawai kiɗa 51 ne, to amma suna ɗaukan fee 2%. Yawa sai ka zo ka saka amount ɗinka da kake so ka tura mishi. Kamar na saka 50 a nan, maga ko zai shiga da yake da akwai 2% fee. Yes, sai ka danna OK. Wannan ba da amount, bara na rage amount din daga kamar 49 haka, ga ko zai ji shi. Yes, sai ka danna OK. Yawa ya nuna maka successfully ya tafi, but amma za ka yi scrolling din ƙasa ga. Yawa sai ka danna confirmation din nan haka a gurin da ke gani. In ka danna confirmation din, bacin ka danna confirmation din, yawa bacin ka danna confirmation din, yawa sai ka danna confirmation. Wajen ka danna confirmation zai nuna ma ka je ka sa nonce ID za ka je ka wajen wanda ya tura maka, wanda za ka tura mishi kai, sai ka je kwabo kamar da kuke gani. Na da wallet din ne zan je kwabo wannan nonce, sai ka zo ka yi paste nashi a gurin da za ka yi turawa, sai ka yi confirmation, shikenan ya tafi. Yawa ga shi na uku ya tafi, to shikenan ka gama transaction ɗinka. Kai da kuke gani da yana 130 da yankai, amma zai kuma 180. haka za ku yi wannan ɗin, ba wani wahala ba ne ba. Yawa kamar da kuke gani za ku ga ya karu da yana 130 da yankai, yanzu kuma 182. to haka za ku yi transfer.